na duba qur'ani tun daga suratul baqara tun daga fatiha har zuwa nasi ba inda naga Allah ya hana karin gashi. Abdullah dan Mas'udin sai nasu yace da gaske kin sauke qur'anin? Tace kwarai, ni alaran mi ya ce gangaran na sauke. Yace to dai kin sauke kin gani. Sai ta ce a ina? Sai ce ke karatunki bai kai miki inda Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu, abinda manzo yazo da shi ku karba, abinda ya hana ku hannu. Tace a na karanta nan tuni. Tace to ai annabi ya hana, annabi ya hana. Tunda annabi ya hana kuma kin yadda abinda annabi ya hana a hannu, a qur'ani ya hana kenan. Sai ta yi shiru. Wata fitina ta gaba ita ce yan arabiya. In muka gama da bayanin fitina alarammomi waɗanda ba ruwansu da sunna, sai kuma 'yan arabiya waɗanda suke yin makarantu haya islam, suke yin NCA arabiya, suke yin diploma arabiya, suke yin degree arabiya, suke yin masters da PhD, su zama professors a cikin Arabic language ko Arabic literature, amma ba su damu da karatun addinin musulunci na Qur'ani da hadisi ba. Waɗannan mutanen da dama daga cikinsu za ka same su sun bata. Za ka samu suna sukar kuna aiki da sunna. Duk wanda ya makaranta a jami'ar Bayero, duk